Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke kawo muku sharhi dangane da ga wasu fina-finan Hausa. Wannan sharhi namu zai kai ne kai tsaye ga fim ɗin wata shida, fim mai dogon zango, kuma fim mai ƙayatarwa wanda tauraronsa ke haskawa. Inda za mu gani cewa har kullum Ɗahiru ƙara kulle ma Zara kai yake yi, domin kuwa kullum sababbin abubuwa ke fitowa dangane da shi. Inda a wannan karo muka ga yadda 'yar aikinta ta sanar da ita abubuwan da yake faruwa dangane da har ya yi sanadin da ya sanya Ɗahiru ya sanya aka sallame ta a aikinta. Wannan ya sanya Zara kanta ya kulle, inda ta je ta ji ba'asi, kuma ya san wannan sirrika nata amma ya ɓoye mata. Shin menene ya sanya ya ɓoye mata haka? Inda a lokacin ne wani sirri ya fito na kai tsaye, inda ya bayyana mata cewa a wannan karo ya bayyana mata cewa dalilai ko shine saboda yana son ta, kuma ya faɗa ne cikin izza da nuna isa da nuna gaskiyar lamari ba wasa ba. Turƙashi. Wannan ne ya sanya ya turƙashi. To mene zai faru? Ita gashi ta fa gano cewa son ta yake yi. Ya za a yi ta yi soyayya da wannan da ta ɗauko shi a matsayin mare galihu? Sai dai abin da ba ta sani ba shine Ɗahiru ya fi ta gata. To, ga shi nan dai mun ga yadda ta kasance, inda Ɗahirun ya bayyana mata soyayyarsa. Shin abin da ta gaza ganewa shine Ɗahirun nan ma fa ashe ya fi ta gata, amma ba za ta gane hakan ba sai an haɗu Kaduna, domin haɗuwarsu a Kaduna shi zai tabbatar da Ɗahiru wane ne shi, domin kuwa za ta ga yadda nasara zai same ta a lokacin da ake shirin kai ta ƙasa. Domin na kowa ya shirya tsaf domin kai ta ƙasa. Shin zai ci nasara bayan Ɗahiru na wajen? Domin Ɗahiru yana ɗaya daga cikin wanda zai karɓi waɗanda za su ainihin samu nasara a wannan kamfani. To ka ga ko an je da wani ba zai yi nasara ba wurin ganin ya kada ta. Idan kuma muka tafi kai tsaye ta ɓarayin su Ilu, inda ake ƙoƙarin ƙara fitar da shi, mahaifiyar ta ƙi yarda. To, Nelly dai ya ɗan fara gane wasu abubuwa, inda ya tare ma masoyiyarsa faɗa. To, sannan kuma ga dai shi nan ana ta ƙoƙarin yadda na kowa zai ƙara yarda a ƙara fitar da shi ƙasan waje, domin kuwa ta yi ƙoƙari don ta nuna shaida mahaifin nata, amma ya ce sam, mahaifin wannan yaro baya ganinsa da girma da daraja. Lallai akwai kallo a gaba, inda za mu ga yadda za a yi na kowa ya yarda ta aure shi, domin ya samu matsala. Muddin kuwa sai dai ta yi irin na Zara, ita ma ta neman ma kanta 'yanci da kanta. A tara ganin Zara da Ɗahiru a Kaduna kafin a gama wannan cakwakiya, tunda dai mun ga yadda ta zara idanu a lokacin da ya gaya mata sabida yana son ta ne. Lallai kam na kowa da shi da yaronsa tana shirin ƙare musu a lokacin da Ɗahiru ya anshi soyayyarta, sannan kuma ya anshi kamfaninsu a matsayin wanda za su zuba jarinsu. Lallai ƙarfi ya ƙaru ma Zara. Saɓanin haka kuwa ta ƙi amsar soyayyar Ɗahiru, to komai ya dagule mata, domin maƙiyanta za su cin mata. Zaman lafiyanta kawai shine ta amshi soyayyar tasa, domin ta samu nasara. Mu ci gaba da